Amincin Allah tare da rahama ta sa su tabbata ga ɗimbin ilahiran masu kallon wannan bidiyo na gimbiyar majalisar mata Rukayya Abdullahi Maida. Har kullum mukan zo da faɗakarwa, jan kunne game da ba da shawara a zamantakewar aure, mu'amalar yau da kullum da kuma tsakanin ma'aurata har ma da 'yan mata da samari. A wannan karan ko in ce bidiyon da ya gabata kun ji bayani da muka yi dangane da irin yadda mata suke bayyana tsiraicinsu ko kuma wata shiga ta rashin mutunci suna yaɗawa a social media. Kar ki manta akwai wata rana da jikokinki ko kuma 'ya'yanki da suka ga wata za su zo su iya samun ki su tambaye ki, shin wannan mama kaman ke ce ko kuwa mai kama da ke ce? Waya Allah kin yaɗa bidiyon da sirrorin jikin suke duk a bayyane suke, kina da irin da zaki kalle su ko kuma kina da amsar basu? Ban sani ba ko kina da irin amsoshin da kika tanada don bawa 'ya'yanki ko jikokinki yayin da kika yaɗa wannan baɗala a inda kike tunanin kin aika ya riga da ya wuce, kin manta da cewa ajiya ce kika bayar, za a iya dawo miki da shi idan ya shekara ɗaya ko kuma wasu shekaru da dama. Ba wannan ba, kullum dai muna jan kunne da kuma ba da shawarar a kiyaye irin waɗannan abubuwan saboda dukkanin abin da ka shuka sai ka girbe shi. Ba da bayan nan a yau abin da za mu ɗora muna so mu yi magana akan shiru. Silence is golden in ji wai bature ko? Shiru ya fi magana. Abin da yasa na ce shiru ya fi magana, wai Hausawa suka ce idan aka raina kasuwa ko sautuwa a yi mata ko? Duk lokacin da ka zama mai shiru ko kika zama mai shiru a zamantakewar aure, akwai wani abu da yake biyowa baya. Menene ku tambaye ni? Duk lokacin da mutum yake aikata abu, mutum fa ba dabba ba ne, shi yasa Allah subhanahu wataala ya bambanta dabba da mutum. Idan har ka san abin da kake, duk abin da kake yi mai kyau ko aka san haka ka sani, saboda duk lokacin da ka aikata ba daidai ba ko kuma wani abu mai kyau ka san me kai. Duk lokacin da aka ce duk abin da aka gani ko aka ga an aiwatar da shi a cikin gidan zamantakewar aure sai an tofa baki, sai an yi magana ko sai an ɗauki mataki, komai zai jagwalgwale ne yayin da za a ɓata goma ɗaya bata gyara ba. Amma idan aka yi shiru ba komai ne za a dinga talking a dinga magana ana wannan ɗinsa ba. Haka abin yake da ke mace, duk lokacin da kika ga mai gida ya abu na kuskure ko ya yi abin da bai kyautu ba ko bai miki daɗi ba a kokarin ki, ba komai ne idan mai gida yan za ki dinga magana kina wannan ba, a'a a dinga kiyayewa, a dinga yin shiru, ana kawaici, ana kau da kai akan wasu al'amura. Za mu ɗora a bidiyo na gaba idan Allah ya amince mana. Kar ku manta a manhajar mu ta TikTok ko in ce manhajar mu ta YouTube, kar ku manta da danna mana like da subscribing, yayin da kuma a TikTok muke fatan shi ma ku danna mana like, ku kuma ci gaba da bibiyar bidiyon mu sababbi nan gaba kaɗan insha Allah masu faɗakarwa, ilimantarwa game da ɗebe kewa. Taku har kullum gimbiyar majalisar mata Rukayya Abdullahi Maida nake muku fatan alkhairi da kuma yin ku barka da juma'a.